ma tuntuni idan kaza ne rashin lafiya ne na wata guda sai a ce wa ranar yin zazzabi zai yi na awa ɗaya ko na kaza waccan sadakar ta yi kokawa domin masifan ta ainihin rage ta na fata an gane sai da haka ashe sadaka tana da matuƙar muhimmanci wurin ka gabatar da ita kuma wurin ka amfani da ire-iren waɗannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama domin mu taro waɗanda suka kafin malamai sun tattauna akan ya za a iya gane wannan sa'a cewa gane a sa'a ta ɗaya na ko a ta biyu ko a ta uku malamai suke cewa za ka auna daga fitowar rana ta yau zuwa lokacin da za a fara kutuba wannan awoyin su za ka raba gida biyar idan ka raba su gida biyar kaso na farko su ne sa'a ta ɗaya su ne masu rahu kaso na biyu su ne masu saniya kaso na uku su ne masu rahu kaso na hudu su ne masu kaza kaso na biyar na ƙarshe su ne masu kwai ko kwai ɗin da mutum ya samu da ɗan rufe bayan samu ai ya fi a ce ya zo bai samu ba na farko ka zo baka shiga cikin littafin mala'iku ba na biyu baka samu ladan wannan ainihin sadaka ɗin ba amma juma'a ta yi ka samu lada ka yi kaza da sauransu wannan alkhairan su ne wanda mutum bai samu ba kuma ai mutum ba zai ji daɗi a ce an kwashi wannan ladan an kwashi wannan gara basar babu shi na fata an gane Allah ya sa mu dace bayan haka ya yi ruwa mu sani wannan rana ta juma'a bayan falala da girma da take da shi akwai sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake so duk wanda zai tafi zuwa masallacin juma'a ya kokarin kamantawa alal aqalli ko baka yi gaba ɗaya ba ya zama kai da yawa da sai ya zama juma'ar ka za ka karbu za ka samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala musamman a cikin irin wannan kwanakin kamar yadda nake yi wa maimaita mana aikin alkhairi a cikin su za a ninninka maka lada ba wanda zai kai ka lada sai wanda ya yi irin wannan aikin alkhairi a cikin kwanaki da farko malamai suke cewa daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yi ranar juma'a ana so mutum ya yi wanka ana so mutum ya sanya kayan mafi kyau in akwai hali ka sa farare sannan sai mutum ya sanya turare kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce wanka ranar juma'a wajibi ne akan duk mutum da ya fara da farki ma'ana wanda yake bani amma wannan ba yana nufin wajibci na haramun ko malamai suka ce wankan juma'a sunna ce mai kai yana da kyau mutum ya rinka ainihin yin wanka ya sanya tufafinsa masu kyau sai ya fesa turare wannan kadai za a rubuta maka ladar cewa ka girmama juma'a dama kuma mun san cewa girmama alamomi na musulunci alama ce da imani wanda an kuma sha'air Allah fa inna amin taqwal qulub alama ce ta cewa mutum yana da imani daga mutum ya zo masallaci da ya wanka ya sanya turare to alama ce ta cewa akwai imani a cikin zuciyarsa wannan imani shi ya ba shi dama yake girmama duk wani abu da yake zama alama ta musulunci ya ɗan uwa daga cikin waɗannan sunnoni akwai sammaku da shirya wani ɗan kasuwa ne wani kaza ne wani duk ya ajiye kayansa ya ajiye duk wani aiki gaban sa ya ce yanzu ya kuma yanzu za ni yi yara na koma na tafi zuwa masallaci na tafi wurin Allah subhanahu wa ta'ala duk ya ajiye wannan abubuwan ya ajiye ya zo ya tasiri yana ambatar Allah yana koma Allah subhanahu wa ta'ala ba shakka wannan falala ce mai girma daga cikin sunnoni ko abubuwan da ake so a kiyaye ranar juma'a shine ba a so mutum ya rinka raba tsakanin mutum biyu ka zo masallacin juma'a sai ka rinka hurɗawa ka je ka taɓa kafaɗa wannan ka taɓa kafaɗa wannan a buɗa maka a nan za ka zauna ka dole ko sun yarda ko ba su yarda ba wannan bai halatta ba daidai ba ne a shari'a musulunci malamai suka ce ko da za ka zauna sai da izinin su sai in ka ma da Allah na iya shigowa na iya zama a nan amma wani in ya zo masallaci kawai da ya ga ƴan ƙofa kawai sai dai ka ga ya kabbara ya taka jikar rigar ka kawai ya fara lafiya sai dai ka tuyo ka matsa masa ka yi kaza wannan ba daidai ba ne baya daga cikin karantarwa ta musulunci sannan bai halatta ba ga wanda ya so masallacin juma'a ya rinka tsallaka wuyan jama'a ga wani guri can wata kafa na hango sai ka rinka tsallaka wannan
ka taka wannan ka yi kaza sai ka kunna ka je wannan gurin ka zauna wannan ba daidai bane wannan na iya haramta wa mutum ladan juma'a sa in ka zo duk inda wuri ya ƙare samu ka zauna ko kuma adalcin mu ne mutane kada mu rinka barin kofa duk inda wuri yake bi kokarin mu cike domin na bayan mu ne zo ya samu yadda zai zauna ba sai ya ta tsallakowa ya ce shi ma a daidai can zai zauna ana so mu kiyaye wannan ranar juma'a ya zama ba bi abin da ainihin za mu cutar da ɗan uwan mu ba Allah ya samu dace na gaba daga cikin abubuwan da ake so a gabatar a ranar juma'a akwai tahiyatul masjid ga wanda ya shiga cikin ƙwaryar masallaci ko da liman yana kusa ka shigo kar ka zauna face sai ka nike kai sallar nafila haka ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya shigo cikin masallaci annabi yana kutuba ya samu guri ya zauna sai manzo Allah ya ce tashi kai sallah raka'a ma'ana kai tahiyatul masjid raka'a dan guri ya yi samu lada da yawa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala sannan ya tabbata cewa ana yin sunnoni na rawatib bayan juma'a wadannan nafilfilu wanda in ka yi su raka'a 12 za a rubuta maka gida a aljanna to ana yin ta ranar juma'a ne bayan sallar juma'a ba